Kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel tamu, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Ta fuskar sababin nuzul kenan, amma hakikanin lahawul hadis, menene lahawul hadis? An samu magana daga Abdullahi dan Mas'ud kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya ruwaito, da Abdullahi dan Abbas, da Jabir dan Abdullahi, wanda wannan duk suna cikin sahabbai, kamar yadda aka samu daga Mujahid ibn Jabar, da Sa'id ibn Zubair, da Ikrima maula bin Abbas, da Ibrahim an-Nakhai, da Qatada ibn Da'ama as-Sadusi, wannan duk suna cikin shugabannin tabi'ai. Dukkaninsu sun yi tarayya da juna kan cewa abinda ake nufi da lahul hadith shine waka, wato kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe shine hakikanin abinda ake kira lahul hadith. Da haka idan sun tashi fassara ayar wa minan nas man yashtari lahul hadith, Abdullahi da Mas'ud ce wallahi huwal ghina, abinda ake nufi da wannan aya waka. Da waɗannan maganganu ne na waɗannan manyan malamai cikin sahabbai da tabi'ai, malamai suka kafa hujja wajen haramcin sauraron waka, musamman waka haɗe da kiɗa. Amma malamai sun yi bayanin halaccin waƙe shine rubutacciyar waka wadda babu mai kiɗa a cikinta. Amma waka wadda take haɗe da kiɗa, wannan da nassin wannan aya ko da wannan bayani da malamai suka yi karkashin wannan aya, wato ake haramta shi cikin addinin musulunci. Kamar kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Isra, wastafziz man istata'ta minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Mujahid yace ita ma abinda ake nufi da ita waka. Ubangiji ta'ala ke cewa Iblis, je kana yi maka jinkiri zuwa ranar tashin kiyama kamar yadda ka bukata. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, fizgi ja hankalin wanda ka sami ikon jan hankalinsa bi sautika da sautinka da muryarka cikin mutane, ja shi ya bi ka. Sai aka ce saut anan gurin shine alghina, saboda waka tana ɗaya daga cikin abin da ake ribatar hankalin dan adam da shi sama da kowane irin abu. Kamar yadda ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce afa min hadha alhadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun. Abdullahi da Abu ce wa antum samidun, ma'ana waka ake nufi a nan gurin, ma'ana kuna dariya idan an karanta alqur'ani yayin da kuke shigaltuwa da wake-wake ko sauraron kada-kada da wake-wake. Kamar yadda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul furqan, wa idza marru bil lagwi marru kirama, bayan Allah na gari idan sun wuce inda ake waka marru kiraman, za su wuce ne suna masu kawar da kai, ba za su zauna ba a wajen ballantana su saurara. Waɗannan ayoyi dai da waɗansu wanda ba su ba, idan an bi fassarar magabata sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in sun fassara su da cewa abin da ake nufi shine waka. Kaɗan ne daga cikin malamai waɗanda suke da ra'ayin a iya sauraron waka, kamar Ibn Hazm az-Zahiri, shi a ra'ayinsa a iya sauraron waka. Yana kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wataala allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Sai ya dauki lafazin al-qawl anan ya shafi kowane irin zance. Idan ka ji ana zance ya halatta ka saurara, to amma wanda zaka bi shine mai kyau. Idan ka ji mara kyau sai ka kauce, amma idan ka ji mai kyau sai ka bi. Yace to kaga anan gurin ba a hana sauraron zance ba, kowane irin zance. Ina fata an fahimta, da zancen malami, da zancen zabiya, da zancen makaɗi, da mawaka, da maraya, da kowaye ba, kowa ka saurari zancensa. Sai dai idan ka ji mara kyau to sai ka kyale masa kayansa, amma idan ka ji mai kyau sai ka bi. Menene hujjarka? allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. To kaga hakikanin gaskiya wannan fahimta ta Ibn Hazm fahimta ce wadda ta saba fahimtar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, ba fahimta ce mai kyau ba. Kuma lafazin alqawl a cikin wannan aya ai daidai yake da lafazin alqawl a waɗansu ayoyin na daban, wanda lafazin alqawl a wata ayar ta daban ana nufin alqur'ani mai girma. Allah ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl, kaga lafazin qawl anan alqur'ani, wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun afalam yadabbar alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin. Lafazin alqawl anan gurin kaga alqur'ani mai girma yake nufi. Da haka bai dace ba a fassara alqawl cewa shine kowane irin zance, idan ya so sai ka bi mai kyan cikin sa ka kyale lalatacin cikin sa. To a nan gurin sai wani ya iya cewa to idan ka ce alqawl anan ana nufin alqur'ani, to a cikin alqur'ani akwai abin bari? Dan an ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana,
sai malamai su baka ansa da cewa a cikin alkur'ani akwai abin bi akwai abin bari. Abinda alkur'ani ya faɗa na kyakkyawan aiki ya faɗe shi ne dan a bi shi, abinda ya faɗa na mummunan aiki ya faɗe shi ne dan a me dan a bar shi. Abinda ayar take yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. A ilmanci sai sake cewa ai to ka ce fayattabi'una ahsanahu, lafazin ahsan yana da kishiyoyi guda uku ne, akwai alhasan sannan kuma akwai alqabih. To alqur'ani ya ce yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, to menene ahsan? Mafi kyau. Kaga ahsan mafi kyau, sai kuma me hasan kyakkyawa, sai kuma qabih mummuna. Mun yi da cewa mummuna za a bar shi, ba za a bi shi ba. To kyakkyawa fa, ita kuma aya ta ce mafi kyau za a bi, amma ta yi shiru game da kyakkyawa, ba ta ce a bi shi ko kar a bi shi. To sai malamai suke cewa hukunce-hukuncen shari'a guda biyar ne: wajibi da mustahabbi, haram da makaruhi, sai kuma ja'izi. Da wajibi da mustahabbi, wannan dukkan su ana fahimtar su ne karkashin umarni. Idan aya ta yi umarni ko hadisi ingantacce ya yi umarni, to lalle ne wannan umarnin ko ya zama na wajibci ko ya zama mustahabbanci. Kamar yadda haramun da makaruhi shi kuma ana fahimtar sa ne karkashin hani. Duk abin da aya ta hana ko hadisi ingantacce, to hanin nan ko ya zanto hani ne na haramci ko hani ne na karhanci. Ja'izi shine abin da shari'a ta yi shiru, bata ce ba ka yi, bata ce ba kar ka yi. To idan ka tashi ka san al'amurra gaba ɗaya sai ka samu kashi uku ne. In ma dai qabihun, mummuna kenan, shine abin da duk shari'a ta hana, to mummuna ne, sawa'un haramun ne ko makaruhi ne, dukkaninsa mummuna ne. Illa iyaka wancan hani mai karfi, wannan hani karami, amma dai mummuna ne, sai dai darajar munin wani ko ni. Ina fata an fahimta. Duk abin da shari'a ta ce a yi, sawa'un umarni ne na wajibci ko na mustahabbanci, to wannan abu ne mafi kyau. Duk abin da shari'a ta yi shiru, bata ce ba ai, bata ce ba kar ai, to wannan abin kyakkyawa ne. Domin da mara kyau ne da ta sa shi cikin hani, da mafi kyau ne da ta sa shi cikin umarni, amma tunda ta yi shiru sai ya tsaya a matsayin mai kyakkyawa. Kaga akwai kabihun da kuma hasanun da kuma ahsan. To ahsan shine wajibi da mustahabbi, hasan kuma shine mai ja'izi. To dama ja'izi ai ba umarni aka yi da ayi shi ba, in kaga dama kai, in kaga dama, amma kabihun kuma an hana shi. Da haka fadan Allah ta'ala, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ma'ana waɗanda suke sauraron alqur'ani sai su bi mafi kyawun abin da ke cikin alqur'ani. To mafi kyawun abin da ke cikin alqur'ani shine mai wajibi da mustahabi. Hasan kuma an kyale, ko su bi ko kar su bi, wannan ba a ce ba su bi, ba a ce ba kar su bi. Kabihun kuma lalle sun nisance shi tun da sun bi ahsan. Ina fata an fahimta. Na fi kore dabbobin ku, an nasa bubun alma